danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Fati washa, zan so ki faɗa min ina mata masu kyau suke. Mata masu kyau suna bariki, suna ɗakunan hotel, suna gaban motocin masu kuɗi, suna wajen 'yan bariki 'yan uwansu. Mata masu kyau suna can wajen albazzaranci da ashararanci ƙasashe daban-daban. To, Allah ya kyauta. To wai ni menene aibin kyau? Kyau masifa ne, kyau bala'i ne, kyau abin gudu ne. Hakika duk wace mace mai kyau tana cikin bala'i. Lallai kuwa, kina da gaskiya. Ke kuma tima makamashi, zan so ki faɗa min menene kyau. Duk wanda ya fi ka kyau, ya fi ka komai. Tun daga sunan kyau, kin san abin azumi. Kin ga, ko aiki kika je nima ma'aikata, in kin lura, an fi ɗaukar mai kyau. Haka iyaye ma sun fi son ɗa mai kyau. Maza sun fi son mace mai kyau. Na ji wannan, to me amfanin kyau? Mai kyau yana da alfarma, har a gurin wanda bai sani ba. Ke ko a lahira, fata muke Allah ya mana mai kyau.